To sai dai mu ce inna lillahi domin gwamnatin tarayya ta cire tallafin wutar lantarki a Najeriya. Kuma kamar da ta gani yanzu kowace jiha za ta fara cin gashin kanta ta hanyar ba da wutar lantarki a jihar. Kamar ta gani kai tsaye daga ministan Power Adebayo ya ce Najeriya fa ba ta ci gaba da ɗaukan tallafin wutar lantarki ba. Domin kuwa a halin yanzu kamfanonin da suke janaretin wuta a Najeriya fa suna bin Najeriya bashin naira tiriliyan 1.3. Sannan kuma kamfanonin oil and gas suna bin Najeriya bashin dala biliyan 1.3. Ministan ya kara da cewa an tari 450 biliyan domin a yi tallafin wutar lantarki a Najeriya. Amma fa kuɗin ba zai kai ba domin ana buƙatar tiriliyan 2 domin a aiwatar da wannan tallafi. Kuma kamar da ta gani yanzu kowace jiha ita za ta sayi wutar lantarkin da ta ba mutanen jihar ta. Ma'ana dai yanzu iyaka kuɗinka iyaka shagalinka. Wasu 'yan Najeriya suna mita suna complain domin suna ganin da cewa an fitar da naira biliyan 25 an ba wa maniyata domin a ba su tallafi. Amma kuma an kasa a mayarwa da talakawa kuɗin tallafin wutar lantarki. Duk wanda ya tafi aikin hajji fa mai kuɗi ne. Amma an ba masu aikin hajji tallafi kuma an kasa ba wa talakawa. Wasu kuma suna ganin da cewa ko da za a ce tallafin wutar lantarki bai kamata a ce an cire shi a halin yanzu bai da ake matsanancin hali. Ga tsanin rayuwa sakamakon cire tallafin man fetur gashi kuma an ƙara mutane wani zafi ga tsadar rayuwa. Shin me ra'ayinku dangane da wannan abu? Allah ya sa mu dace.